ala kana ga komai life eh ina gani kana gani komai ina kallo eh ina kallo chief wannan zaki kusa gaba kana gani ina kallo life chief zaki wannan zaki yana ci yana ci kashi na kallo life Allahu akbar Allahu akbar so shi karama na Allah ne baiwa na Allah ne ka nemi ilmi ka san shi ka nemi karama ka san shi ka san wani ne mai karama Malam kana ga ruwan ko ina kallo idan kaman wannan ciwo ciwo na ba san inda ciwo ya fito ba wata kila aljannani menene menene sambo ne sihiri ne ai mai ne da menene menene Allah ne mai jinya muna fahimta amma ilmin nan kowa da yanda Allah ya bashi kana fahimta ina fahimta ina kallo Alhaji kana ga cikin tukunya ko ina kallo kana ga komi ina gani Alhaji kana ga ciki ina gani Alhaji komi na nan kana gani live ina ga komi to ruwa ya taba ci wuta ka gani ah eh robe ci wuta to kana gani ko ina gani yana ci eh ina gani eh ruwan na ci wuta yi ko baka gani ina kallo masha Allah masha Allah ina gani kana gani ina kallo ina gani eh masha Allah kana ga komai live kana komai live Allahu akbar masha Allah chief mallam zaki ya kamata da akwai wani abu kawai sai a saka saboda mutane su fahimci kamar wuta na ci cikin ruwan nan kana fahimta ina fahimta ga takarda kuma ya ki kamu ina ya kama ni to ka gani ko ina gani saboda a fahimci kamar ruwan nan na ci wuta ka gani ku so irin ai maka wani sirrin ko wani abu ke damun ka ba san da baka da mafita baka da sa'a kana neman sa'a wurin Allah ba mutum ba don mutum ba zai maka komi ba saboda shi baiwa na Allah ina ga in ka dogara kan Allah da izinin Allah abinda kake nema duka zai kasance yanda kake son shi muna fahimta ruwa kenan ba komi bane ruwa ne saboda shi kama da wani ba ta wani in ka ji an ce wani to ka san ba banza bane in bai sha dare ba ya sha rana muna fahimta ko watakila mu doki hannunmu ne mu kama wuta kuma ka gani ni ko yayi maka Alhaji wannan yayi yayi ko yayi masha Allah Alhaji wannan abu dai ko yayi zura ga wuta na kama cikin ruwa abinda bata bata cikin ruwa Allahu akbar ya so mu end program na mu ce ma kowa assalamu alaikum wa rahmatullah yo program ra ko ah masha Allah amma da abin ya buga sura ka ma ka har sada Allah ne ce kai ga zo ka cut min program ko so so afin gadi kaduwan nan eh taba wurin rai ne ka wurin rai ne ya ga